Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka. Ga wannan ne zuwansa na farko idan na mana subscribe sannan idan na mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allah yau za mu yi bayani akan abin da ya shafi file network a KYC. Akwai waɗanda da yawa ba a tura musu KYC ba ko kuma suke so a tura musu KYC ko kuma suke tambayar mu wai suna so su yi KYC. To shi KYC ba wai kai tsaye ake yin sa ba ko da sauransu, turawa ake yin. Zan nuna muku yadda abin yake, yadda kuma abin yake kasancewa. Misali kamar da kuke gani yanzu za mu je zuwa file network ɗin mu kai tsaye. So kamar da kuke gani yanzu gashi mun shigo a file network ɗin mu, to za mu yi clicking mu danna domin ya buɗe. Misali kamar haka gashi nan mun yi clicking. So kai ma idan ka shigo file network ɗinka kamar haka, kamar yadda na gaya muku ba wai kai za ka je ka yi KYC kanka ba, a'a su file network ɗin ne za su turo maka cewa ka je ka KYC. To idan sun turo maka shine ga yadda za ka gani, ga abin da za ka gani. Misali kun ga yanzu mun buɗe account mu, sai mu clicking akan tap to mine ɗin nan. To kun ga yadda abin yake. Kana buɗewa ko ya ce maka congratulations, you have been selected to start the identify verification process. Shine ma'ana KYC, shine identify verification process which is needed to receive your file. So wannan shine yadda idan file network sun turo maka KYC, idan ka buɗe file network ɗinka ga abin da za ka gani. Wanda suke yawan tambayar mu suna so su yi KYC da sauransu, to ba wai sawa za a yi, a'a su can file ɗin ne za su turo maka. Idan ka ma'ana ka cika ka'idoji, to za su turo maka cewa kai KYC, ma'ana za su yi inviting ɗinka cewa kai KYC. To ga yadda suke inviting ɗin, kun ga yanzu gashi sun turo mana wannan aje a yi KYC. Sannan kuma to complete your identity verification will need, idan kana so ka gama wato ainihin verification ɗinka completed ya zamana baka da matsala. Na farko kaga ana so ya zamana gurin da za ka yi ya zamana gaba ɗaya process ɗin ya zamana 5 to 10 minutes. Sannan kuma ana so ya zamana gurin da za ka yi ba a hayaniya, inda za ka yi KYC ɗin ba hayaniya da sauransu. Sannan kuma good lightning, ya zamana akwai isasshen haske. Sannan kuma ana buƙatar ID card ɗinka. Shine ka'idojin da za ka cika domin in kai KYC a karɓe ka nan da nan ba tare da wani matsala ba. Waɗannan su ne ka'idojin, ga suna a ƙasa guda 4. Gurin ya kasance akwai haske, sannan kuma ba a hayaniya a gurin, sannan kuma da ID card ɗinka. Sai kuma na ƙasa gashi nan go KYC da kuma I don't want to KYC. So shi fa na can ƙarshen nan I don't want to KYC ɗin, idan ka danna shi kenan fa kaga kenan sun yi inviting ɗinka ka ce kai baka buƙata. To kaga kuma kana cikin rikici. Yawwa, idan za ka fara KYC ɗinka abinda za ka yi sai ka danna gashi nan go KYC nan gurin. Sai ka clicking keep on mining. Kun gani to me ake cewa will you like to receive a notification when your current mining session ends? Misali sai ku danna yes. Idan ka kunna file ɗinka yana mining sai kuma ya zamana ko ka kashe da sauransu, to shine suke tambayar ka kana da bukata. To kun ga ya ce mana allow file to send you notification, mun ce yes. Idan mun kunna shi yana mining sannan kuma time ɗin mining ya ƙare. To wannan shine yadda za ka shigo. Kun gani gashi nan bayan mun shigo nan gurin mun je za mu KYC kenan. To wannan ita ce hanya ta farko da za ka gane cewa an tura maka KYC. Sai kuma hanya ta biyu hanyar file browser. Za ka yi clicking akan file browser ka kamar haka. In ka clicking akan file browser ka kamar haka za ta buɗe maka. So kun ga ta buɗe mana. To gashi nan daga can ƙarshe ga wani gurin an sa KYC file nan gurin kenan, gashi nan ina nuna, sai ka yi clicking akai. Shi ma ta nan za ka iya gane cewa an gayyace ka kai KYC ko ba a gayyace ka ba. Ta can ma in ka buɗe direct shi ma za ka iya gane cewa an gayyace ka ko ba a gayyace ka ba. To saboda haka ta nan ma za ka iya gane cewa an gayyace ka ko ba a gayyace ka ba. Zai yi loading kamar haka. To anan za ka iya gane cewa an gayyace ka kai KYC ko kuma ba a gayyace ka ba. Idan an gayyace ka za su gaya maka. To kun ga yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan file KYC, nice to meet you. To kun gani welcome to the file KYC solution, here you will validate your identity to ensure the integrity of the file network. Kun gani a nan gurin za ka saka wato ainihin ƙasar ka, ma'ana ƙasar da kake kenan. Misali za mu saka Nigeria. Da kun ga mun saka Nigeria. Nan KYC ɗin mu za mu fara ba muke yi. Kun gani in gashi nan za mu saka Nigeria ya fita afwan. Misali haka Nigeria, mun saka Nigeria haka mun yi clicking.
ID type misali sai kai clicking ka sa ID type. Kun ga akwai premium name slip, driving license, national ID card, passport da sauransu. To mun muna da premium name slip sai mu clicking. Sai mu sa premium name slip. Duk wasu ka'idoji gashi nan sai mu danna mun cika, mun yadda mun agree da sauransu. Data collection consign da waye da sauransu duk sai mu yadda. Gashi nan I am 18 years old or older misali, shi ma sai kai agree nan ma haka sai ka yadda kai clicking kai accepting. To kun ga wannan shine sai mu danna let go. To wannan shi ita ma hanya ce ta gane cewa an gaice ka KYC. To kun gani estimated time 5 minutes. ID photo ma'ana zaka saka hotonka anan. Take a photo of your ID, passport, driving license, ID card with your information visible. Kun fahimci abin da ake nufi anan ko? Ka saka hoton da ɗaya daga cikin waɗannan hotunan wanda ana ganin komai sosai da sosai. Misali bara mu ɗauko ID card sai mu saka. So sai ka danna akan next. Nan ma ka danna akan next. Shi ana so wannan abin ka yi shi within 5 minutes. Estimated time 5 minutes misali. Sai ka danna akan next. So kun ga gashi nan ya kawo ka nan gurin estimated time to complete 5 minutes. To kun gani ga yadda suke so ID card din ya zama good landscape, ma'ana in aka ce landscape ana nufin a kwance, ya zama na a kwance bangare na farko kenan. Abinda kuma ba a so ba ka sa shi ba a gani ko kuma yayi dishi. To kun ga wannan yayi dishi ba a gani, to shine ba a da bukata haka. To sai mu danna I'm ready sai mu clicking kamar yadda kuke gani gashi nan. To bayan mu clicking zai kawo mu nan gurin. Ma'ana mu saka allow Pi browser to take picture and record video while using the app. Za mu iya sa only this time tunda yanzu muke da bukata za mu yi abin da za mu yi. So kun ga gashi nan yadda yake make sure ID is in horizontal position. Kun gani gashi nan haka a kwance. To add front photo misali sai mu danna gaban ID card din namu clicking kamar haka. So kun ga yanzu za mu ɗauki shi ID card ɗin gashi nan kun ga komai ya fito kuma nan akwai haske sai mu danna haka sai mu ɗauka. So kun ga mun ɗauka amma fa nan za mu rufe saboda wato ainihin privacy ɗinmu ne. Mun saka front kenan, front size sai kuma aka ce add back photo ma'ana bayan hoton kenan. Bayan ma sai mu ɗauka kamar haka. So shi ma mun saka bayansa, daga mun sa gaba mun sa baya sai mu danna next. So kun ga duk mun yi wannan. To bayan mun gama wannan sai mu zo mu saka suna da sauran abubuwan da ya kamata mu sassaka a ci wannan. Bai da kuke gani first name za mu zo mu saka a nan gurin misali. Sai kuma middle name. To mun saka first name, mun saka middle name, yadda yake haka zaka ɗauka a jikin katin ka saka. Sai kuma surname, shi ma zaka ɗauka ka saka misali. Zaka iya dinga duba ID card ɗinka tunda shi a jikin ID card ɗin duk an rubuta komai. Sai kuma gender, pick your gender misali. Sai ka sa in mace ne ka sa female, in namiji ne ka sa male shikenan. Sai kuma date of birth ɗinka, shi ma sai ka ɗauka ka saka. To misali kun ga yanzu za mu je mu checking mu duba a January sai mu je mu duba mu ga date of birth ɗin da ke jikin shi wannan ID card ɗin. Kun ga October da sauransu duk dai ka je ka ciccike duk abubuwan da ya kamata. So bayan ka gama sai kuma daga ƙasa akwai inda aka saka nan ka saka suna, ka saka gender, ka saka wato ainihin wata da date of birth da sauransu. Sai kuma document ID number ma'ana NIN number verification ɗinka, number jikin NIN ɗinka ko kuma ta jikin driving license duk wanda ka yi amfani da shi za ka iya saka a nan misali. Expiry date ma'ana issue ɗinsa kenan. To kun ga shi wannan issue ɗinsa aka iya sa akwai ba mu duba mu ga, sai ka duba jikin ID card ɗin sai ka gani menene issue date ɗinsa. To bayan ka gama nan duk ka gama cike-ciken nan sai ka sa next. Uploading your data, don't leave the app ma'ana idan ka yi next nan sana uploading kar ka ce za ka fita daga cikin application ɗin ka tsaya, saboda in ka fita komai zai iya canjawa da sauransu. Kaga su ma sun ma complain kar ka fita
don't leave the app gashi nan while uploading your data, kar ka fita daga cikin application ɗin ka tsaya har ya gama uploading. Shi sa ga sometimes suna samun matsala a wajen KYC, kaga mutum ya fara ya fita to sai su tsaye da shi, kai baka ci gaba ba, kai kuma baka gama ba, sannan kuma kai ba a yi accepting ɗinka ba a matsayin. To kun ga ya kawo mu nan gurin, kun ga good lightning while person visible. So za mu ɗauki hoto amma suna gaya mana ya zamana cewa akwai haske isasshe. Kada mu je mu saka face mask ko mu saka wasu abubuwa da basu kamata ba while idan za mu ɗauki hoto na fuska kenan. So shine abin da suke mana bayani. To in ka ce I am ready, ma'ana ka shirya za ka ɗauki hoto, sai ka sa I am ready. So nan mun gama ɗaukan hoto, mun ɗauki normal hoto, sannan kuma mun ɗauki wanda muka yi murmushi, shi ma mun saka musu hoton guda biyu ne, da wanda muka yi murmushi da kuma normal. So zai kawo mana, zai dinga tambayar mu mun tabbatar da abin da muka saka na data daidai ne, in yace daidai ne to za mu danna zai kawo nan. To kun ga anan yana ce mana missing data detected, akwai abin da muka saka ba daidai ba, saboda haka go back and check, sai mun koma mun gyara wannan abin da muka sa ba daidai ba. Abin da muka sa ba daidai ba shine a kati da muka tashi za mu sa hoton ID card mun yi mistake, instead of a maimakon mu saka shi ya zamana a landscape, ma'ana a kwance, sai muka manta muka ɗauki hoton a tsaye. To saboda haka yanzu shine abin da za mu je mu koma mu gyara, ba mu sa shi yadda ya kamata ba mu sa daidai. Yanzu za mu gyara saka hoton da muka yi ba daidai ba, za mu mai da shi a kwance. Daga gefe ga wani guri nan an sa 90 degree nan, za ka dinga daddannawa har ya hoton ya koma a kwance kamar yadda kuke gani gashi nan na kasan nan ya koma a kwance, sai kai saving ka tura data ka. To yanzu mun gyara hoto, mun tura, zai yi accepting din gyaran da muka yi kamar yadda kuke gani. Yana ƙara ce mana uploading your data, don't leave the app, kaka fita in kana uploading din data ka. To bayan mun sa gashi na uploading, zai ƙara nuna mana nan gurin inda zai bamu dama idan akwai wani abu da muka sani wanda ba daidai ba mu gyara, sai mu danna babu wani abu sai kawo mu nan gurin we are processing your data. To yanzu nan yana processing din data mu ne, za a yi submitting din abubuwan da duk muka saka na information na ID card, na hoto da komai gashi nan yana running, ana duddubawa, ana cross checking ko akwai wani abu da muka yi missing ko kuma wata doka da muka saba ba mu sa wani abu yadda ya kamata daidai ba. In akwai zai watso mu ya ce mana mu gyara, idan kuma babu direct kawai zai turo mana ma'ana cewa congratulations, kamar da kuke gani gashi nan mun gama cike wato ainihin registration na file KYC completed. So wannan shine yadda ake yin KYC completed na registration na KYC 2024. Sannan kuma kana so ka ga status ɗinka, zaka danna akan status, see status, zai nuna maka review gashi nan zaka dinga zuwa kana shiga wajen see status, zai dinga nuna maka cewa review in progress, ma'ana ana duba shi wannan abubuwan da ka saka na file. In ka cika duk ka'idoji da sauransu, to za su ce maka file KYC ɗinka is successfully, shikenan sai ka shiga available balance ɗinka ya sauka, shikenan. Wannan shine da ake yin KYC 2024 a Fi Network. Sannan kuma kar ku manta ku mana subscribe, sannan kuma sharing din wannan video domin yan uwa su amfana. Sannan kuma muna da page a TikTok mai suna Sharifawa Tech, shi ma za ku iya zuwa ku yi following domin ku amfana. Muna sa abubuwa masu amfani. Mun gode.